tashi kwana tashi ba wuya gurin Allah mai gida in ka duba. Kamar jiya muka dau azumi yau Ramadana yana ban kwana. Ramadana yana ban kwana. Gobe ko jibi shi kenan kuma sai baɗi ga wanda ke numfashi. Ramadana yana ban kwana. Ga kuma sallah ta tunkaro. To mai gida ka tuna mani yanda bara kai mani kafin mu ta yi sallar idi kayi man hudubar sunnoni. Uwar gida in zaki tuna in baki manta bayanai ba. Na ce da ke sallar idi in karki je ta baki wanka ba. In ki sanya sabbin kaya ko kuma masu kyau ko ba sabbi ba. Sannan ki fesa turare mai kanshi in za ki tuna matata. Da ni da kai da dukan jama'a wannan ita ce sunnar manzona. Sannan na ce miki kan mu fita bakin mu sai ya dan lasa. Annabin muna tauna da bino to mu dau sunna tasa. Sai ya ci shi mara ɗaya ko uku ko biyar angon Hafsa. To mu kwaikwai sallallahu alaihi wasallam matata. Mu ba da zakatul fitri fidda kai kafin idi. Kar mu tayi ba mu fidda ba an ba a yi bayan idi. Inda ni da ke da dukan 'ya'ya har da 'yan aiki su idi. Dole ne na fitarwa kowa yin hakan shine mafita. To yanzu baby na shirya ta shi je fido mota. An fi son tafiya da kafa baby ki bar zancen mota. Muna tafiya muna takabbara ita baki zai furta. Yin hakan shine sunna daure mu je da kafa 'yan mata. Wayyo kawata ta ce ba ta zuwa saboda jinin haila. To ki ce mata annabi ya ce ta je amma kada ta yi sallah. Mata masu jini ya halatta su je idi ranar sallah. Sai su koma gefe idan an yi addu'a su ce amin kar da ku yi asara mata. To mu hanzarta baby na kar da liman ya riga mu. Kafin liman ya iso baby na wata dama a gare mu. In dama ina da burin in ga sahu na farko zan samu. To amma fa ba a nafila komai riga liman matata. Kaga kauda baka faɗa ba ina da burin yi ta. Ba a nafila kafin sallar idi ko a bayanta. Inda an gama sallah sai a zauna hudu ba a saurare ta. Yin hakan shine sunna ki kare rike wannan matata. Na tuna bara da zamu dawo ka ce mi canjin hanya. Kwarai ko canjin hanya sunna ne to yau ma kimiyya. In za mu dawo sai mu biyo ta gidan su Jamila mai taliya. Gaskiya kinkin tata zai fi sauri ta nan 'yan mata.